A gaida Humaira Aisha ta Dauda. Ta sakatare ta Daudakahuturarara. Kallo baya karewa in dai kana wannan tashar ta. Kada ku manta masu kallo, kuna kallon mu ne kai tsaye a cikin wannan tasha ta mai suna Kahutu TV, inda muke kawo muku bidiyoyi, waƙoƙi, trending songs, trending videos and viral na Dauda Adamu Abdullahi Kahutarara a cikin wannan channel namu mai suna Kahutu TV. A sha sauraron lafiya. A baya kuma kuna hangen Aisha ta Humaira Dauda can rike da waya da alamun suna yin waƙa, inda suke shooting ɗin waƙar nan ta shugaban ƙasar Najeriya Bolaahmedtinubu Jagaban, wanda shine ya fama gwagwarmaya da abokan hamayya daban-daban, tun daga masu canjin kuɗi har zuwa yanzu da Dauda ke fama da 'yan adawa. Domin jin cikakken bidiyo akan abin da ya shafi 'yan adawa, kai mu magana a comment section, muna gani za mu ɗauko link ɗin mu sanya maka ga bidiyoyi, comedy, movies, challenge da suka haɗa da na 'yan adawa, Hausa Fulani, First Lady Niger da kuma sauransu. Sha sauraro a sha lafiya, mu ji ƙirin.